Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al'ummana. Yau zan nuna muku yacce ake gyara matsalar screen idan yana da matsala na display ko kuma ɓangaren backlight. Insha Allah zan nuna muku, ku biyo ni mu je. Wannan clip da kuke gani shine yake ɗauke da komai da ke a wannan screen. So wannan bakin shi ya samu matsala, shi yasa idan kana amfani da shi hasken shi yana raguwa ko kuma ma ka riƙa gani yana maka wani irin farfari haka. So insha Allah za mu gyara mu kunna muku shi ku gani one by one insha Allah. Daman wanda ya sa screen na uku ne, daga wannan screen ɗin shi hana na da wannan lokacin da na rage kwanaki na kashe kuɗin ba a ga wani kuɗi na biyan bashi da kuɗin an kawo wani kan kuɗin ko kana da shi kai in baka ne ana kun gani ba ya yi display good, komai ya fito rangada ɗau lafiya kalau. So wannan kun gani ba kwa buƙatar wani sauran ƙarin bayani, kun gani komai nashi ya zo lafiya kalau. Haka sai mu haɗa next video.